ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga fada ma ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081-42-23-40-33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya. Jama'a, assalamu alaikum. A yau wannan tashar taku mai suna Gidan Littafi TV za ta kawo muku wani shahararren littafi na Abdulaziz Sani Madakin Gini mai suna Gasar Gumurzun Sadaukai. Ho, littafi ne da aka yi jarumtaka da soyayya da bajinta ta ban al'ajabi. Kai tsayawa na zayyano muku abinda littafin nan ya kunsa, tamkar na dakile muku jin daɗin sa ne. Ku biyo mu a ci gaban mu a cikin wannan littafin. Wannan tashar taku mai suna Gidan Littafi TV wadda take kan YouTube channel ta shirya tsab domin ta kawo muku wannan shahararren littafin tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ku danna mana subscribing a wannan YouTube channel din tamu mai suna Gidan Littafi TV. Kana ku danna ƙararrawar kaɗawa, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa. Allah kai dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka dada da kabarin Annabi da turare mai tashin kamshi. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna kaunar Annabi. Salamun alaika ya karimun mukarramu, a ajini sirrillahi kanzi ilahi. Yanzu za mu dunguma mu kawo muku wannan shahararren littafin. Kowa ya miƙo ma saurarensa ya wangale su. Mu kawo muku wannan littafin mai suna Gasar Gumurzun Sadaukai. Wani ɗaki ne dangane da mutane kimanin mutum 40, sadaukan jarumai sai mace da namiji wanda kana kallon su ka san ba jarumai ba ne, wato Lumaira wadda ta kasance matar ɗan wani sarkin gari wanda aka kashe shi tun kafin ta haifi yaron da yake kusa da ita, wato ba kowa ne a kusa da ita ba, face ɗan Tauzeru wanda ya kasance nagarsashe mai ƙafa ɗaya wanda a yanzu kimanin shekararsa 19. Kuma akan haka ne suka taho neman magani a wajen wannan inda suke domin a sama mai lafiya ya koma birninsu ya karɓi karagan mulkinsa. Duk da 'yan uwan ubansa suna nan suna so su hallaka su domin kar su karɓi mulkin. Nan take suna zaune sai ga wani hadimi wanda ya zo yake sanar da su cewa Boka Okadu yana son ganinsu a fada. Nan take su duka suka miƙe tsaye suka fice daga cikin ɗakin da aka sauke su. Aka yi musu jagora zuwa wani ɓangare daban na gidan, aka yi ta shiga da su lungu da saƙo. Nan fa suka yi ta kalle-kalle suka zama kamar 'yan ƙauye saboda ganin irin daular da aka shirya a cikin gidan, wacce ta ninka wacce ke cikin gidan sarautarsu sau goma. Irin kayan ƙawa da aka shirya kuwa sun fi gaban kwatance. Kwatsam sai suka ga an shigo da su cikin wata makikiyar fada wacce girmanta ya kai na gidan sarautarsu gaba ɗaya. Fadar a cike take da hadimai maza da mata suna ta hidima. Boka Okadu na zaune bisa wata danƙareriyar karagar mulki wacce aka yi ta da zinare. Zaune a kusa da shi wata tsalilin budurwa ce wadda kyawunta ya zo daidai da na shalila, tamkar Hassana da Husaina. Ba kowa ba ce wannan shalilar, face 'yar sarkin yaƙin birnin wa'annan yaran. Ba ko ina ba ne birnin yaƙinsu, ba dai face Daulatul Surfan wanda suka baro birnin saboda ƙazamin yaƙin da ake yi kuma da sanadiyyar kashe kakan Huzairu mai jiran gari. Sai dai sun bambanta ainihin a kamanni, amma a shekaru ma za su iya yin kunnen doki. Budurwar ta ci ado ta ƙure a daka ko da shalila
ta ga shigar da budurwar ta yi kuma ta ga kyawun ta sai ta raina kanta ta ji kishi ya turnike ta da ganin shigowar su sarkin yakin sai buka ukadu ya miƙe tsaye cikin tsananin farin ciki ya tarbe su yana mai cewa lalemar hamu da manyan baki masu daraja tabbas buri na yana dab da cika ko da jin wannan batu sai sarkin yaki suka cika da mamaki a cikin zuciyoyinsu domin ba su san burin da ya rage wa boka ukadu ba tun da gashi sun kawo masa dukiya mai tsananin yawa wacce babu wanda ya mallaki kamar ta a gaba ɗaya nahiyar boka ukadu ya rungume Uzairu sannan ya sake shi ya rungume sarkin yaki tamgar ya ga ƴan uwansa na jini waɗanda ya daɗe bai gansu ba daga nan sai ya dubi Lumaira Luhaira da Shadira sannan ya yi musu nuni da wannan kyakkyawar budurwar da ke zaune kusa da karagarsa ya ce wannan ita ce ƴata Sufaizat wadda saboda ita nake da burin tara dukiya da babu mai kamar ta a duniya Bokaku da Kadu ya juya ya dubi Sufaizat ya ce ga manyan bakinmu waɗanda za su zauna da mu har zuwa ɗan lokaci mai tsawo ina son ki riƙe su hannu biyu ki kula da su ainihin ko da jin wannan batu sai Sufaizat ta yi murmushi mai taushi a gare su gaba ɗaya sannan ta yi wa Uzairu wani irin kallo na musamman wanda ya jefa shi cikin rudani da waswasi ya kasa fahimtar ko na menene ita kuwa Shadira lokacin da ta ga Sufaizat ta yi wa Uzairu wannan kallon sai ta zuciyarta ta buga da ƙarfi kuma ta rasa dalilin faruwar hakan domin ita ne a saninta ta san cewa babu soyayya a tsakaninta da Uzairu ko akan wani dalili za ta yi kishi a kansa Boka Ukadu da ya yi musu nuni gaba ɗayansu zuwa ga kujeru da za su zauna nan take suka je suka zauna shi ma ya koma karagarsa ya zauna zamansa ke da wuya sai ga waɗansu kuyangi sun shigo da ɗauke da farantan zinari da tumbula na ruwan inibi da kofuna na ruɗu-ruɗu cikin hanzari kuyangin suka zuba wa kowa ruwan inibi a kofi suka bashi sannan suka ajiye farantan a gaban bakin suka juya suka fice Boka Ukadu ya kurɓi ruwan inibin sannan ya dubi bakinsa ya ce ya ku manyan bakina ina mai farin cikin sanar da ku cewa a gobe zan yi wa Uzairu magani ya warke daga ciwon kafarsa da ya same shi daga nan kuma za mu shiga bashi horo na koyon yaki iya tsawon kwana 20 katal sannan ya yi shiru ku tafi zuwa birnin daular Surfan domin Uzairu ya samu damar halartar gasar gumurzin sadaukai da za a yi don tantance wanda zai zamo sarki tsakaninsa da ƴan uwan mahaifinsa ina son ku sani cewa ziyarar Manufairu ba ƙananan hatsari bane kuma ko kaɗan ba su da tausayi ko imani tabbas su ne suka kashe sarki a cikin ɗakin bauta kuma su ne suka ƙona gidan sarkin yaƙi da ƙarfin sihiri domin su batar da wasiƙar wacce sarki ya bari ko da Boka Ukadu ya zo nan a zancensa sai ya dubi sarkin yaƙi ya ce haƙiƙa ka yi dabara da ka je ka ɓoye wannan wasiƙar ta wasiƙar sarki a cikin ɗakin bauta domin babu wani mahaluki da zai iya ƙona inda take bare har ya je ya ɗauko ta face ni ɗin nan zan yi iya bakin ƙoƙarina na taimaka muku har buƙatarku ta biya ku samu nasara a kan siyar Manufairu Uzairu ya zama sarki amma ina da buƙata guda ɗaya a gare ku bayan an kafa mulki buƙatar kuwa ita ce ina son a ba ni dama na yi wata uku tur ina haƙo ma'adanan ƙasa a cikin birninku iya abin da na samu a cikin wata uku ya ishe ni sai na yi tafiya ta
ina mai tabbatar muku da cewa idan ban taimaka muku ba a cikin wannan al'amarin ba za ku taba samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba muddin suna rayi domin za su yi ta kai muku hali ne harin da ba za ku iya karewa ba lokacin da boka kokari ya zo nan a jawabinsa sai hankalin su shardila da sarkin yaki ya dugunzu mu ainin fiye da koyaushe nan take ran sarkin yaki ya baci zuciyarsa ta kubula ya dubi boka kokari a kusace ya ce ya kai wannan boka shin ka manta ne cewa uzeri ya zo gari kai a matsayin zai biya ka da dukiyar bitalmanin mu kai masa magani ya warke dukiya dai ga ta mun zo da ita kuma babu wata magana tsakanin mu da kai ba ce wannan saboda me yanzu zaka fito mana da wani abu daban wanda ba mu san da shi ba ko da jin wannan tambaya sai boka ukadu ya bushe da dariyar mugunta sannan ya haɗe fuska ya murtuke tamkar an aiko masa da sakon mutuwa ya ce ni fa ba zaɓi na bako ba ina sanar da ku ne hukuncin da na daɗe da gama yankewa ruwanku ne ku bani haƙin kai ruwanku ne ku ki bani idan ma ba kwa son na warkar da Uzeiru za ku iya ɗaukar dukiyarku ku tafi da ita abinda nake yi muku tuni shi ne duk duniya babu wanda zai iya raba Uzeiru da wannan cuta face ne shin za ku yanke hukunci ne yanzu ko kuwa kuna da buƙatar ku yi shawara sai da boka kokari ya zo nan azincinsa sai su sarkin yaki suka yi zuzuru suka hau kallon juna aka rasa wanda zai ce kala daga can sai Uzeiru ta rabu ya ce muna da buƙatar yin shawara ko da jin haka sai boka kokari ya bushe da dariya ya ce yaro ka yi dabara kawai sai boka kokari ya bibi yarsa su fayyada ya ce je kiki raka su zuwa masaukinsu domin ba lallai ba ne su gane hanya nan take kuwa su fayyada ta riƙe sai ta fice daga cikin fadar su Uzeiru suka fita a baya da sauri wannan shi ne abin da ya faru ga su Uzeiru bayan sun sadu da boka kokari a can birnin dawlatin Sirfan kuwa bayan an gama binne sarki sai aka nemi sarkin yaƙi sama da ƙasa aka rasa dama tunda daga ranar da gidansa ya yi gobara bai sake komawa fada ba kuma babu wanda ya gan shi ko ya ji ɗuriyarsa al'amarin da ya dugunzuma hankalin 'yan majalisa kenan aka bazar da dakaru ko'ina birni da ƙauye suka shiga nemansa su kuwa siyar liman fayu sai suka yi ta zuga 'yan majalisar suna cewa da su duk yadda aka yi sarkin yaƙi ne ya ke shirya maƙarƙashiya domin ya karɓi milki da ƙarfin tsiya tun daga shi ya ƙone gidansa kuma ya bincike ɗakin sarki ya ɗauki wasiƙar wasiyar sarkin yanzu haka ma ya ɓace ne domin ya je ya shiryo runduna ta mayaƙa ya zo da su ya karɓi mulki ta ƙarfin tsiya bisa wannan hujjoji ne da suka kawo 'yan majalisa da sauran mutanen gari suka amince da lallai sarkin yaƙi ya ci amana mara rayu sarki kuma shi ne ya kashe shi lokacin da siyar liman fayu suka ga sun sami wannan nasara sai suka cika da tsananin farin ciki bayan an gama binne gawar sarki sai majalisa ta zauna aka yi yanke hukuncin cewa nan da cikar kwana 25 za a yi gasar gumurzun sadaukai a tsakanin 'ya'yan sarki wanda duk ya ci gasar shi ne zai hau kan karagar mulki daga wannan rana siyar liman fayru suka zage dantse wajen bai wa kansu horon fada da yaƙi dare da rana kuma kowannen su ya dinga shiri na musamman asirance domin ganin ya lashe gasar gumurzun sadaukai
ta kowane irin hali waye zai samu nasarar lashe ga sun kuma da zin sa kai da za a yi a birnin dawlatul sultan wace iri shawara su sarkin yaki za su yanke game da buƙatar bokawa ukadu ya nema a gare su shin bokawa ukadu zai warkar da uzairu kamar yadda ya yi ikirari shin uzairu zai risi gasar gumurzun sarukai da za a yi a birnin dawlatul sultan da neman sarauta tsakanin sufaizat da shadira wacce ce za ta mallaki uzairu ku biyo mu a cigaban wannan littafin a nan za mu dakata da kawo muku wannan shahararren littafin naku mai suna gasar gumurzun sadaukai na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Muna kannin sakonninku da fatan alkhairinku. Muna godiya. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba ja gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka aska kabarin Annabi ka dada da kabarin Annabi tutare mai tashin kamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka samu ziyarci Annabi. Allah ka samu ziyarci Annabi. Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da mafificin alkhairi. Salamun alayka ya karimun mukarramu. Ma'adin sirrin lahi kanzu ilahi. Wassalamu alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai anjimanku. Mun gode.